Hawa sarkin waka ne. Zahardin on the beat. Amjad Record. Mu duba mu ƙara ganewa shi so yana da tsari ne. Yanda ka ɗau so haka zai zo, farin ciki da hawaye ne. Shi so tumkar ajali ne, yana shiga ne babu shiri. Gashi ya zauna a zuciya, ba riga ba bare ka cire. Wa'ansa a so sun ka zurfafa, soyayya ai hakan take. Wa'insa a so masu gaskiya, wa'insa a so goma yaudara. Kayan da ka yarda da soyayya, yau a gare ka za ta tsaya, gobe wanin ka za ta rike. Wanda zai yi soyayya sai ya yarda da kaddara, sannan ya daina jin kira. So mai sa wasu farin ciki, wa'ansa a kuka za su dade. Na yi duba ni na gane a duniya so ne sarki. Idan soye ma wani daurin abinci ma ba za ka ci ba, ko bacci ba za ka yi ba, shawara ba za ka ji ba. Ni so ban sanya yake ba, sannan shi so ya gama da kowa, ba siyansa ake yi ba, ba gadarsa ake yi ba, ba karfi ake mai. Shi so babban sarki ne, mai mulki a ruhi ne, zai hana ka sukuni ne. Komai bai ma daɗi ne sai ka samu mai sanka. An ka samu kome ne, so ne za ka girmama. Dole mu ce masa mai girma. Ranar rabo da mai sanka, wannan ranar ba bacci. Sannan kana cikin kunci, zuciya akwai rikici. Duk maganin da za a yi ma, ba za a yi ma aiki ba. Ko sassaƙe da rarrashi, ba za su yi ma aiki ba. So bai bar dabbobi ba, so bai bar tsuntsaye ba.